Assalamu alaikum. Sunana Abba Khalid. Yau muna tare da babban jarumin na cikin shirinmu mai farin jini wato a duniya, wato Abdulaziz yaron malam. Yaron malam, muna maka barka da zuwa. Ina godiya da wannan suna da ka faɗa, amma wannan suna boyayye ne, ba faɗarsa aka fi yi ba. Majoritin al'umma ma da suke faɗin duniya gaskiya ba wai sanin sunansa ba. Ni dai a takaice dai kamar inda ka faɗa, Balaraba Musa Aminu ɗan Dagu, wanda ake ji na da suna yaron malam a cikin kafcan fim ɗin a duniya. To don haka ina gode wa Allah da samun kaina da nai a wannan guri da wannan tambayoyi da za a yi musu, kuma a shirye nake abin da na sani na faɗa, wanda ban sani ba ai mun afuwa masoya. Me za ka faɗa game da ɗan takararmu na jihar Zamfara wato Honorable Sunusi Bala sarkin dawaki mai tuta? Gaskiya dai wannan suna in na ji an faɗa, ko da mafarki ko da bacci nake in na ji an faɗi sunan nan gobe nake na farka. Allahu Akbar. Saboda irin abubuwan da na ji yana yi masu yawa, kamar irin sa abokanai na irin su Usman Tubika da sauran dai abubuwa da yawa da yake yi na kawo ci gaba da zaman lafiya a gari. Don haka jin daɗin sunan nan da ka faɗa, gaskiya akwai tukuici mai kyau wanda zan ma, amma ba zan baka a yanzu ba. Ina godiya. Amma yayin da muka gama maganganun mu gama hirarrakin mu, in muka fito waje muka saka yi, zan ɗan sunna ma. To, kai yanzu me ka sani game da irin ƙudurin da yake da shi wa al'ummar Zamfara? La ilaha illallah. Wannan ai abu ne wanda na jima na daɗe ina son wannan damar ta samu don in faɗa abin da yake bakina. Kawai saboda mutum ne adali, kuma mutum ne mai tausayin talakawa, kuma mutum ne mai taimakawa dukkan mutumin da yake neman taimako. Wannan shi yasa ni na ji a Zamfara gaskiya na ɗaya daga cikin mutumin da na dangwalawa, kuma me na jefa kaina a cikin tafiyarsa nake ganin zan ba shi gudunmawa 100%. Sai da gwaji ake iya gane mutum mai tausayi ga mutane. Zamfara mun aminta Sanusi Bala sarkin dawaki ya karba. Zo ka yi gwamna 23 dan kan toman mu baya iyawa. Mai tuta ka amsa kiran mu 23 ka ce ci talaka.